Yau kuma muna ɗauke muku ne da smart switch. Kamar yadda muka ce muku za mu riƙa kawo muku abubuwan nan one by one ta yadda za ku iya haɗa shi ba tare da wani abu ba. Za ku iya mai da gidanku ya koma smart home don ka sauwaƙa wa kanka kuma kai saving energy. So da haka in yau ne farkon zuwanka, don Allah muna so kai mana subscribing, sannan kuma kai mana liking, sannan kuma kai sharing don kowa da kowa ya ƙaru. Ku taimaka mana, ku taimaka wa kowa da kowa. Sannan kuma in kuna da wani tambaya kuna muna buƙatar comment ɗinku a nan ƙasa da Allah. Yanzu daga farko za mu fara nuna muku unboxing ɗin shi yadda yake zuwa a kwali da abubuwan da yake zuwa da shi tukuna, kafin mu shiga filin yadda za ku haɗa shi. Abu ne mai sauƙi. Cikin shi yakan zo da manual ɗin shi, sai shi main switch ɗin, sai screw wanda yake za ku makala din, amma wannan screw ɗin bai cika yi mana ba. Za ku nemi ainihin wanda za ku kwance daga wancan socket, za ku yi replacing ne sai ku saka. Don wanda sun yi shi yayi girma, ya fi namu girma. Sai wannan shi kuma capacitor ne. Da shi amfanin wannan capacitor ɗin shine in kana son ka yi connection ɗin baka da neutral a wurin, so haka shine za ka zo ka yi amfani da wannan capacitor ɗin. In kana da neutral baka buƙatar wannan ɗin. In kuka biyo mu za ku yadda muka yi amfani da shi. Yana ɗaukan up to 500 watt na bulb, amma kuma in za ku jona wa LED bulb ne kada ya wuce 300 watt. Kaga 300 watt kana maganan kusan kaman LED kaman guda 30 kenan, irin 10 watt. Abun zai iya ɗauka kenan. So shi ma kada ka overload ɗin shi don kada ka ƙona shi. Kada ka zo ka sami shi irin wannan mayan bulb ɗin 200 watt ɗin nan ka ce ka saka guda 10 a kai, zai iya lalata shi. Ku biyo mu yadda za ku ga yadda ku yi installing shi. Kamar yadda muka ce muku, za ku je ku kashe wutan gidan inda wuta ya zo wurin kenan, sannan sai ku zo ku kwance naku tsohon switchin makunnin wutan kenan. Bayan kun kwance su, za ga wayoyin da aka connecting. Shi ordinary za ga waya guda biyu ne kawai yake zuwa, da wanda ta kawo wuta da wanda ta fitar da wuta. Babu neutral a wurin. To shi wannan yana ɗauke da neutral ɗin, za a saka shi. Ga kamar wannan waya ita ce neutral ɗin. To mafi yawancin switchin kun kuna ga electrician suna barin neutral a wanda ta zo ta wuce. In kun buɗe shi ga yadda yake. Wurin buɗe ku buɗe a hankali, kar ku dana sun raba da ƙarfi ya je yi muku ɓanna. Kun ga wannan shine ɓangaren ita neutral ɗin. Sai wannan shine ɓangaren wanda ta shigo da wuta kenan. Sai wannan wanda ta fitar da wuta zuwa wurin globe. Sai ku kwance ita neutral ɗin naku a hankali. Kamar da ku dama already an kashe wutan gidan, ba wuta. Sai ku gyara ta da kyau in har tana da tsawon da za ku iya saka ta a wurin. Sai ku kwance ɓangaren shi neutral ɗin da za ku saka waya ɗin kenan. Sai ku kwance sauran, saboda yawanci suna zuwa a liƙe ne. Sai ku shigar da neutral ɗinku a wurin, neutral waya. Kun ga za ku shigar da ita kenan. Daga nan sai ku ɗaure ta yadda ya kamata sosai da sosai, saboda kada ta zo ta cire. In aka ɗaure su kaɗan suna cire, ɗaure shi yadda ya kamata da kyau. Sannan sai waya ta biyu, ita ce wadda ta kawo wuta kenan, wacce ta zo da wuta daga can DB ɗin ku distribution box kenan.
ita za ku sa ta inda aka rubuta L kawai. To ita in kenan inda za ku shigar da ita. To sai waya ta karshe ita ce wanda ake kira L2 left 2 kenan, wannan out in kenan wacce ta fita zuwa cikin glove kenan. Shi ma sai ku daure shi ya kama da kyau. Ku danna wayoyin ciki su zauna da kyau, ku tabbata sun zauna da kyau. Sai ka zo ka danna shi, ka zo ka ɗauko screw ka, kamar da muka ce muku wancan screw da suka zo da shi ba sa shiga irin namu. So aka screw da ka kwance a wancan su ne za ka mayar a nan gurin. Dan kada ka zo kana ta kokowa da wancan kaga sun ki shiga. To sai ku ɗauko kwaba ɗinku, za ka wannan ramuka guda biyu ka gansu a sama, so aka su za ka saka shi ta sama. Sai ka hangin ɗin shi, sai ka zo ka danna ƙasa shi kenan kawai. In kai ba Kano bane sai ka ɗaye ledar. Yawwa sai ku dawo ku kunna wutan gidan. Za ku ga gashi ya kawo wuta. Kun ga yana blinking. To ismin yana kan auto search kenan. Sai ka zo ka bude application ɗinka, sai ka zo shi kuma wannan zai kama scanning yana neman shi. To mafi yawancin su ba sa zuwa, mafi yawancin su sukan zo shi wannan ɗin baya samu su. To sai dai ka koma ka neme shi manual. In ka neme shi manual za ka je kuka sa shi a light kuma ka neme shi a electronics. So ka neme shi zan sai zo ka connecting wifi ɗinka da password ɗin. Ita router da take gidan kenan ta nan za ka yi, to za ka yi ta wanda yake za ta tambaye ka yana blinking kaɗan ne ko da sauri, sai ka ce yana blinking kaɗan, kai ce yana blinking da sauri ne, shi kenan ka sa kawai ka kawai ya kama scan yana neman ya connecting din shi kenan manually kenan yanzu. To time yana karewa kaga ya nuna maka cewa ya riga ya connecting din su kenan. Shi kenan kawai sai ka zo kai clicking wancan wurin, ka editing sunan, ka bashi sunan da kake so glove ya tsaya a wurin. Kana sa sai ka danna done, shi kenan kawai ka gama. Sai ka dawo min application din, za ka gashi nan kana kunnawa, kana iya ka kashe shi daga wayanka kenan. Inda kashe wani wutan za ka gashi nan abin na ku, za ka yana kunne yana nuna wannan rating yana kashe, za ka rating ya mutu. Sannan ta cikin shi ma da kuka sani za ka yi kunna, za ka kashe shi. Cikin sai ka dawo Google Home ɗinka, za ka same shi tun da dama already kara kai linkin ɗin shi wancan application gaba gida, za ka samu automatically da kanshi kawai ya zo nan, kana yi operating shi daga nan. Da fatan kun ga yadda muka haɗa shi cikin sauƙi, ba wani abu bane mai wuya. So haka kowa da kowa yana iya haɗa, amma kada a manta da kashe wuta ko da yaushe, don wutar lantarki tana da haɗari. In yau ne farkon zuwan ka, kada ka manta da liking da sharing da subscribing. Kuma duk mai buƙatar wani abin akwai link za mu bar muku ƙasa ta AliExpress, za ka iya order shi ta AliExpress. Akwai, in kuka bi ta link mu za ku samu sauƙi sosai da sosai kan yadda ake siyarwa. Sannan kuma kana ganin gwanda ka siya a wurin mu direct, shi ma kana iya contacting mu ta comment, duka muna siyarwa. Ko ma a kana buƙata a maka order din ne ko kuma haɗawa ne, shi ma duka contacting mu ta comment. In Allah da za mu duba, za mu baka ansa, sai ka gaya mana a ina kake so a haɗa maka, a ko ina ne. Allah ya da muna da ma'aikata da za su je su haɗa muku shi a ko ina kuke bukata. Kada a manta da liking da sharing da subscribing da Allah, sai mun ji daga gare ku. Thank you.